budurwar kauye, budurwar kauye, budurwar kauye. Budurwar kauye, budurwar kauye ta aminta da mai ƙaunarta. Amma wasu gasu su sun bana ce za su raba su kan dole. Budurwar ƙauye ba ta ƙauna ta su kudu zancen nan. Budurwar ƙauye, budurwar ƙauye. Shi so aina da daɗi ƙwarai haka ne soyayya. Idan ka so wanda ke ƙaunar kafa ba ka yin jinya. Idan kuma har ka yo sun maso wani tilas za ka yi wa jinya. Mero? Ai ya kamata wannan tunanin ki daina shi. Kina yawan tunani fa kuma zai haddasa miki wata matsala a rayuwarki. Wallahi ni ma inna ba da sirri na nake wannan tunanin ba. To na ga ruwan gidan namu yayi ƙasa. Ki dauki abin ɗiban ruwa ki je ki ɗebo mana ni na ƙarasa aikin. Ki dauki abin ɗiban ruwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Abba gani. To, ƙadiru aka kawo mu? Ladi zo mana. Abba gani. Ladi. Na'am Abba. Kin zo ki? Dalilin da yasa na kira ki don in miki nasiha saboda harkar shige da ficen nan da ake yanzu nan kuke yanzu ne. Saboda gurɓatattun mutane da suka yawa a ƙasar nan tamu, don ki hattara ki kula da harkar shige da ficen nan naku da kuke don a samu a gama lafiya. To Abba, insha Allah na ji dukkan bayananka. Zan yi ƙoƙari tare da ni da ɗan uwana za mu bi dokokin da ka ce. Alhamdulillah, Allah ya miki albarka. Amin. Shi ɗan uwan naki ma Tahir ɗin zan kira shi duk da dai yana gona, amma in ya zo zan kira shi in mishi wannan nasiha da izinin Ubangiji. Na gode, Allah ya muku albarka. Na ji daɗi da Allah ya bani ‘ya'ya na gari da suke jin nasiyar da nake musu. Allah ya sa mu gama lafiya. Na gode, Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. Na gode, gama lafiya.
budurwar ƙauye. Budurwar ƙauye ta aminta da mai ƙaunarta, amma wasu gasu su sun fana ce za su raba su kan dole. Budurwar ƙauye ba ta ƙauye ba ta ƙauna ta su kudu zancen nan. Budurwar ƙauye. Alaikis salam. Barkanka da zuwa Tahir ɗina. Yau kuma sunan nawa haka za a faɗe shi gatsal-gatsal? Ai abin da yake cikin zuciyana ne na faɗa. To yayi. Haka ne. Kujina ne ke damun ka haka na zuka kai shiru ko lafiya? Ba wani abu da yake damuna. Akwai dai laifi na maka duk. No, ke ai ba kya laifi. Ke ɗin ai ta musamman ci. Na ne ka faɗa min gaskiya. Allah, me kyau gani? Kin gane? To me ke damu? Wato ba wata damuwa bace ba a fuskata. Kawai dai ni ne na mai da ita haka saboda ba na so ki ji maganar ta sama, amma maganar ya dace a ce tuntuni ma na faɗa miki. Ya kamata ka faɗa min ma ka kasa ni cikin damuwa. A zahirin gaskiya lokaci yayi wanda ya dace na turo magabata na gidanku don su tambayi mun aurenki. Dan Allah da gaske kake? Wallahi. Wai dama wannan karamin yanyan din bai daina zuwa gurin wannan kausar ba? Yanzu ni zan wuce saboda dama nan sabon zan gani. Tun yanzu? To me zaki ce mata? Sai ina gaishe da ita. Bye bye. Ta 'yan birni. Lafiya na gani kina ta murna kina cikin farin ciki, me ya faru? Amma Umma Tahir ne. Dakata da tara hankalinki waje ɗaya ki bani labarin abin da ya faru. Amma Umma Tahir ne ya ce zai turo gidanmu. To alhamdulillah. Dama wannan ranar muke jira ta zo. Allah Ubangiji kuma ya nuna mana lokacin. Allah ya nuna mana wannan lokacin. To Umma me yasa ki kuka kuma? Ai ba bakin ciki nake ba, kukan farin ciki nake yi saboda Allah ya nuna min wannan ranar. Ubangiji Allah ya nuna mana lokacin. Ma'ana ma ba kan kamata ki damu ba. Ai dole in yi murna, ba kuka nake ba, kukan farin ciki nake yi. amma wasu gasu su sun fana ce za su raba su kan dole. Budurwar ƙauye ba ta ƙauna ta su kudu zancen nan. Budurwar ƙauye, budurwar ƙauye, shi so aina da daɗi ƙwarai haka ne soyayya. Idan ka so wanda ke ƙaunar kafa ba ka yin jinya, idan kuma har ka yi sun maso wani tinas za ka yi jinya. Ka yi ƙaramin ɗawan nan wai an ce kai kake kula budurwa ta mai rako? Shi ne yake zuwa gurin kausan nan taka. To bara in gaya ma, ka fita daga sabgar yarinyar nan kwata-kwata, domin yanzu can da nake maka na riga na sa rana aure na da ita nan da sati ɗaya. To ai kai ba namiji bane. Shi namiji ai baya zuwa ya kwaci soyayya da fada ko da ƙarfi ko da makami. Duk namijin da yake son yarinya yake son ta so shi, ba da haka ake zuwan mata ba. Ita soyayya ana tarerayar zuciyar yarinya ne, tamkar wanda yake gudu akan dutse da kwai a hannunsa. Kaga idan kwan ya fado ya fashe to soyayyarsa ta fashe, to don haka taka ta fashe. Kai hattara dai, gida namiji ne, ka iya bakinka. Kai ni kake gaya wannan maganar? In ba na ga dama sai na zama ajalinka ba, Allah ya tsinan. Ba a gaya mun, ba na faɗa a faɗa wallahi. Ya kamata ka ringa respecting ɗina, ka gane? Ko baka san waye bane? Cinye du a gaban ka billahi lazi. Ta gai ma, ta gai ma. Da gida, da za ka bar dama wannan karamin dallawa, yanzu zan kai ma shi. Dan kyale shi. Wannan ba a cinye shi.
mu za mu zuba. Ai idan kiri na yawo zabo na yawo billahi allazi sai na zama ajalinka. Na ga yawa. To yayi. Ai, na ma yayi mana. Kai suka cira ne ba. Ka san da wanda kake a tsaye. Ina labarin mutumin ki tashi. Wallahi yana nan lafiya kalau halafa na bi ba kwaɗe bane da shi. Abinda idan mun haɗu mun gaisa ma kishi yake nunawa akai. Ta yaya ba zan nuna kishi akan Tahir ba kima ki san ban da wanda nake so a garin nan in ban da Tahir. Amma ku aikin iya kula na wasu ko? Ai ba haka bane na wasu kika ce. Gaskiya soyayya nan taku tana burge ni wallahi kawai yanayin ku. An jima da yamma kaɗan ma za ki gan shi ya zo kofar gidanmu. Amin. Shatu, magana fa nake so mu yi da ke, amma tun da na zo gurin nan sai kike buga ruwa, ƙarshe ma da na sake yin magana sai kika haɗa hannu a ƙirji kika ɗaya ka koma gefe. Rayuwa za ta yi haka ne? Ki fuskance ni mai magana ni da ki, ba wai ki rinka sunkuyar da kai ba. Ki mun magana yadda zan fahimce ki. Wace irin saurara zan maka? Ko ka manta irin abin da kai mun? Ka san ba zan taɓa manta da abin da kai mun. Muna tsaka da soyayya ka koma kan Indo. To ita Indon da me tafi ne? Dan Allah ki fahimce ni. Ba fa soyayya nake da ita ba. Kawai cewa ne tana burge ni. To ai ka ji ta burge ka. Daga burgewa kuma shikenan sai soyayya. Kuma ashe ba zan dau mataki ba? Ai kamata kan ka yanke hukunci ka fara fahimtar abu ba kai amfani da kwakwalwa ba. Amma yaya ina kokarin fahimtar da ke jiya na je gidanku kin wahalar da ni. Kika ce in jira ki, na jira ki. Baki fito ba. Na ganki a dandali jiya ba irin maganar da ban miki ba amma baki min magana ba. Ni rayuwa ta haka ta kare a gararan ba akan titi. Kawai dan tana rayuwar ta ina tawo shikenan kawai kuma aka ce kawai soyayya muke. Kawarki ce ba. Ta yaya tana kawarki zan yi soyayya da ita? Akan me? Saboda wani dalili? Komai fa akan guduban daidai ake dora shi. Ba wai ina miki faɗa bane ina so ki fahimta ne cewa ita soyayya sai zukata biyu sun haɗu sannan ake yin soyayya. Amma yaya tana kawarki kuna mu'amala ku tashi kawai bacci ne fa yake raba ku. Ta tafi gidanku ki gidanku kawai kuma sai in zo in yi soyayya da ita. To ai dai kai ka jawo akan me zaka ce kawata tana burge ka kuma ka san inda muke da ita. Ni kaga yanzu gida zan tafi ina da aiki in kaga na ma sai ka bi ni gida. Ni ban da aikin yi kenan gaba ɗaya a rayuwata ke ce ke me ake yi. Kawai dai ni aiki zan je in kaga na ma sai ka biyo ni gida sai mu tattauna magana. Jiya na je gidan kin wahalar da ni kuma ki ƙara ci an biyo ki gida dan me? Matsalan ma baka so mutum iya iyawar ka kenan na rantsa da girman Allah. Amma ba komai zan ci gaba da jimiri in Allah ya sa kin gane gaskiya ɗaya ce to kiya dawo. Amma wannan ai fushin din na banza ne wallahi soyayya kawai in zaka yi ka yi ta kawai. Ba da Allah. Daga ina me kake a nan wajen? Kamar ya me nake kai waye kai da kake mun wannan tambayar? Ni da sukin mu za ka yi mun rashin kunya me ka zo yi nan dan uwar kan na magana kana ni kallo na. Irin shashanci nake. Ka ga wala. Ba zuwa ne ka. Kawai na zo ne akan kuɗi da ka tura mu. Je ni fa ban ga alfa ka ce ka tura mu. Ga komai ba. Na taɓa miki ƙarya in tura miki kuɗi ki ce baki gani ba? To idan baka taɓa matsala ba yanzu ka fara. Dana tsohon munafiki. Bani. Wai ban gane da wa take ba ne. Kawai ta miƙo hannu ba ni ne ko kai. Ka bani kuɗi na da ka zo ka karɓi zani a cikin gida na 8,000. Labari gami da tsarawa Rabi JSZ Platinum. Ɗaukar nauyin shirin Ayatullahi Tagi. Google Presdo. Shiryawa daga Mijintafa MJ. Ashe ke baki da mutunci. Ashe baki da mutunci ne? Mene? Kani Entertainment tare da AGP Production. Zaman duniya. Wai me yake faruwa ne wallahi ni din na ga gaba ɗaya ne yake kamar wanda aka bata mata. Ko wani ne ido yake da. Ka ga malam da Allah da. Ya muke da kai? Ina a tamfar a kona. Yawo ni daga nan har kwari na je akan nema a tamfar nan amma ban samu. Da Allah da ka ga magana banza. Ka je kwari nema a tamfa? Shi ne ka da muka ce baka samu ba? To bari in ga maka. Kar ka ƙara zuwa kofar gidan nan tunda baka siyo mu a tamfar nan ba. In ka je ka nemo kuɗin a tamfa sai ka zo ka same ni.
To yanzu soyayya ta kuma fa. Nabila ta. Wata turka-turka ce a wannan labari mai suna zaman duniya. Hausawa suka ce idan ka ƙi cin biri tilas ka jidila. Akan nema ne domin biyan buƙatar rai. Dan hali ya zo daidai tilas a yi abota. Sai dai shi wannan abokin ya zama su mu muka sau macijin ƙaiƙayi. Kar murya nazi sanin inna. Ta ce murya sanin inna masu kwani. Zaman duniya. Wallahi matsala kenan. Wannan ita ce matsalar ɗan kodin. In dai za ka haɗa sabga da ɗan kodin to sai maka hauka. Ni kake kira da 'yan shaye-shaye? Ban so kudin din da hannu ka miki bane? Ban so na ka miki ba? Ai ko yau zaka ga aikin yan shashi a cikin gidan. Ba haka ba Allah ya tsina ke dan Allah daya. Komai aka yi da jaka sai ta ci kara. Mu je bakin kofa na akwai ina da wani banki. Zaman duniya. Yanzu da Allah kin san menene? Wallahi wata hidima ce ta taso mai. Ba a ganin ku sai dai in an zo cin bashi. Wallahi da ba dan kawai in ce ina son. Ku samarin zamani dai ba ku da kunya. Rasa kunya ne? Alhamdulillah yau da nake gani a mafarki ga ni ga ta. Ganki a mafarki ni kuma na ganki a zahiri. Kin ga kenan ina son ki. Ban gane kai kake son ta kuɗi ba. Ban 2000 na ban ma ita. So kake sanar maka rashin mutunci tukunna. Ka san ni waye? Baby ko ba shi bane babba. Ga wanda ya ci min kaya. Wannan ai da ma cikakken dan iska ne na san shi. Zaman duniya. Na ku ware kuna kallon mutane dolaye kawai. Ya ai mu kana ma kuma ka ce wasu tashi su ware. Dan na mana jin Allah ba iya ma duka a banza kana kai gidan sadaukar ne nan dan gida san sarkin dogare. Zaman duniya. Jaruman cikin shirin Ahmad Aliyu Tage, Shaibu Idris Lilisko, Musa Abkeri, Ummi Karama, Zainab Abubakar, Janna Apple tare da Maryam Bauchi. Ba da umarnin shirin daga hazikin darakta fasihi Abdulsar Abubakar C19. A yau ma AGPM Production ne tare da AZ Empire Records suka kawo muku wani sabon shiri. Bakin bunu shi ke ɓata yanta. Ina za ki? Makaranta. Aike kin daina. Amma fa makaranta ita ce rayuwar ɗan adam. Ba makaranta kuke zuwa ba gurin su lalallen ɗan banzan yaron can kike zuwa. Don haka ba inda za ki fita. Walida wuce ki tafi. Sun bayan rai. Wai kai abokina ni ba ka gane sabgan nan taka na kasa gane mata. Anya ba asiri aka yi ma ba. Kana ji ka gani ba wannan magana ba dama ina so ma magana akan yarinyar nan Rabi. Ya kamata ka fahimce ta abinda kake mata kwata-kwata baka mata adalci. Wata bakar kullalliyar badakalar soyayya ce a cikin labarin so bayan rai. Zan kira ka. Rabi'a. Kin san fake nake jira. Kunna ma ina kika je? Ka aike ni ne ko ka bani sako da zaka tambaye ni? Kaddara uzurin wata kaddara. Shin wa kaga ya tsallake bayan ya kauce umarnin uwa? Shin zuciya takan iya rayuwa babu so ne? Kai dai nemi labarin so bayan rai ka kalla. Amma wallahi ya kusa hawa jikina. Kai da Allah. Ina Rabi'a? Rabi'a. Ina ganin ɗaki ta shiga. Allah wari. A'a, Hajiya Nawara ina zuwa ke ta sauri haka. Wallahi kin ga mama ce ta aike ni. Ke kuma fa ina zaki je? Ai kin san ba zai wuce wajen dan mama ba. Dan maman kanin uwarki ne ko kanin ubanki? Ya hakuri mama. Mama, ki bari kawai in je in same shi. Yau sai na daure yaron nan. Ni zai da kawwa mata. Na gaya miki bana son ki. Kwata-kwata ki daina shiga sabgata. Daga yau zan kawo ƙarshen abin nan. Na rantsa da girman Allah idan baki daina sona ba, wallahi sai na sassoka miki wuka na bubburma miki. Ka dade baka soka min wuka ba dan kaga ina bin ka talalima. Ka dade baka soka min wuka ba a gurin nan. An gaya ma ina jin tsoron ka ne dan kaga ina bin ka talalima. Kai duk abin da zaka yi sai dai ka kashe ni kaf duniya ban ga wanda ya isa ya hana ni zuwa wajen ka ba. Sai ni nan uwarki wacce baki da kamar ta duk duniya. alkawari sana kashe tahir din in kuma kin aminta da ni zan kyale shi domin ki dan Allah ka yo hakuri bana so na sauya zane ni zan baka duka kudi na in har zaka kyale mai ro
yasa ba kya sona, to ni ke da ke kauna. In kuma zai iya mu zuba magani sai na kashe tahir din naki. Mai sona ta huguna, kin zama mallakin kaina, na san aiki na sona, amma yanzu gashi kwatsam wani ya zo za ya wara mu. ta ki sani cinye duban san raini, amma za ki ci ziga ni. Aure dole ne ki sani sai an yi shi ba fashi. Na yi shiri na zan gurin mai saurari na. Ke na fi ƙauna ni ma kin zama to muradina. Na sa kallabi ga har jan baki baki na. Lallai kin yi kyau na ga shigar nan take hobi na. Kai na fi kauna duk a garin nan na ji na yarda. Budurwar kauye nake ne, bana so ku dinga fada. Ni na ɗauki alkawari sai tahir abun faruwa. Ni na ɗauki alkawari za na kashe tahir din. In kuma kin aminta da ni zan kyale shi domin ki. Don Allah ka yo haƙuri, bana so na sauya zane. Ni zan baka duka kuɗi na in har za ka kyale mai ro. Yes, Adam on the beat.